Sahel Podcast Hausa, focusing on Africa. Rahoton sashen Majalisar Ɗinkin Duniya mai yaƙi da miyagun ƙwayoyi da laifuka ya tabbatar da cewa fataucin miyagun ƙwayoyi a yankin Sahel wato Burkina Faso, Chad, Mali da Mauritania da Nijar na ci gaba da kawo cikas ga tsaro da ci gaban tattalin arziki da kuma bin doka da oda tare da yin illa ga lafiyar jama'a. Tabar wiwi ta kasance magani da ake fataucinsa a duniya da aka fi kamawa cikin ƙasashen Sahel, sai kuma hodar Iblis da kuma sinadaran magunguna. Kama hodar Iblis ta yi tashin goron zabi a yankin Sahel a shekarar 2022 daga matsakaita na kilogram 13 da aka kama tsakanin shekarar 2015 zuwa 2020 ya karu zuwa kilogram 1,466 a shekarar 2022, lamarin da ke nuni da karuwar safarar hodar Iblis a yankin. Ko da yake ba a samu alƙalman shekara-shekara na 2023 ba, amma an kama tan 2.3 na hodar Iblis a Mauritania a watan Yunin 2023. Yankin ya zama tunga na karuwar adadin hodar Iblis da ake samarwa a kudancin Amurka kan hanyar zuwa Turai. Tasirin fataucin miyagun ƙwayoyi ya karu a yankin Sahel, ya kuma haifar da mummunan sakamako a yankin da ma duniya baki ɗaya, a cewar Ahmadu Phillips Andrews, wakilin UNODC a yankin yamma da tsakiyar Afirka. Shigar ƙungiyoyi daban-daban masu ɗauke da makamai wajen safarar miyagun ƙwayoyi na ci gaba da kawo cikas ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin. Karuwar rashin zaman lafiya a yankin Sahel na da nasaba ne ta hanyar muguwar ɗabi'ar, a cewar rahoton UNODC, inda rashin bin doka da oda ke taimakawa wajen faɗaɗa safarar miyagun ƙwayoyi, wanda kuma zai iya samar da kuɗaɗe da ba za a iya ƙayyadewa ba, da kuma faɗaɗa tashe-tashen hankula wanda kuma za su ci gaba da raunana tsarin doka.